uku so uku ba ka ce kai ga tsanar gaji ta gaji akwai sassaka abin da nake jin tsoro a je can da limaniya daga ake yin shi da amin dare mana yi har an jawo shi har a mai dala mana yi yawa wata kasa ka yi ka karɓo mana na ce mota Rabiu Rabiu wallahi ba ku ma waje wace ba sha abun da na kuma ya abokanci idan ka sani a YouTube sai na ci sai na mara shi za ka yi sa don tuban ka ai wallahi ko zakai babu laye ko zakai ha ba babu laye an ci a duka allura ana sallah wannan